Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da zuwa part 15 wannan course mai suna Cash Flow Blueprint. So, a wannan part insha Allah za mu yi bayanin yadda za ka saka product ɗinka a seller. Za mu yi bayanin yadda za ka saka product ɗinka a seller, so saboda haka ka biyo mu step by step a cikin natsuwa, sannan kuma ka mai da hankali ga duk abin da aka nuna ka tabbatar ka aiwatar da shi. So, kai tsaye za ka je ka shiga already dai kowa yanzu ya san yadda zai shiga cikin seller pro. Kowa ya san yanzu yadda zai shiga login zuwa cikin account din shi. Kawai yanzu abinda za ka yi, sai ka zo nan, sai ka shiga cikin Google, sai ka shiga cikin Google sai ka ce seller login. Misali yanzu sai ka ce kamar gashi nan seller.com login, gashi nan seller.co login. So immediately ya kawo ka nan, zai nuna maka seller login, sai ka danna misali wannan. In ka danna shi kai tsaye kawai je ka directly zuwa cikin dashboard ɗinka na seller. So gashi ya kawo mu zuwa cikin dashboard ɗinmu. Abinda za ka yi yanzu shine sai ka danna wannan wajen. So duk product ɗin da ka ɗaura a cikin seller zai nuna maka. Yanzu kaga gashi nan suka ce all product ɗina guda na 19. Yanzu wannan dashboard ɗina ne. Ga sale ɗin da na yi 2 sale, ga customomin da nake da su 11. Muna fahimta ko? Wannan sabon abin nan ne, sabon account ɗina ne seller na wani email na da na creating. So immediately kun gana har na yi making 2 sale. Har na yi making what? Na yi making 2 sale. So yanzu in ka shigo nan abin da za ka yi, sai ka zo sai ka danna wannan wajen. So in ka danna shi zai kawo ka nan, sai ka zo sai ka danna products. In ka da kalan product sai zo nuna maka add product, ka danna ka ce add product, sai ka danna ina ka ce add product. Sai ka jira loading, in ya loading sai ka danna wurin digital product. Kar ku manta muna uploading me digital product ne. Digital product shine ya shafi ebook, online courses da sauransu. To sai ka danna kan digital product, sai ka danna kuma next. Immediately ka danna next, so page ɗin da za ka yi setup zai nuna maka. So sai ku biyo mu a cikin tsanawa. So na yi wannan course ɗin shekara ɗaya, ko in ce bai kai shekara ba, watanni dai da suka wuce. So seller sun sake canza sabon tsarin yadda ayyuka na yau da gobe zai kasance. Kar ku manta, dama promotion a online shine a riga sabanta abubuwa, ana duba menene ya kamata a ƙara, me ya kamata a rage, me ya kamata a canza tsare-tsaren su. So seller sun yi sabon update, wanda in kana uploading product a seller zaka ga akwai bambanci tsakanin 2026 da 2025. So yanzu sai ka danna aka ce click to select file from file manager. Yanzu nan shine zaka ɗauka hoton mockup ɗinka, ko flyer ko kuma 3D mockup. So in ka danna nan zai shigo da kai nan, sai ka zo ka danna da aka ce upload file. Duk file ɗin da ka uploading daga sun share, daga sun nuna nan. Kun gani gashi wannan duk waɗanda na uploading ne. Kun gan su gashi ba? Kun gan su gashi yawwa. To sai ka danna inda aka ce upload file nan kenan. In ka danna shi me zai nuno ka nan, sai ka zo nan, sai ka danna aka ce browse file. In ka danna inda aka ce browse file, sai ka jira. In ya buɗe maka, ya depending da kalan wayar da kake amfani da shi. To sai ka je ka ɗauko shi ainihin wannan product ɗin, wannan hoto ɗin da kake amfani da shi, ka je ka ɗauko shi. So kar ku manta ebook da muka kirita muka ce how to make money with ChatGPT ne. To sai ka je sai ka ɗauko wannan 3D mockup. Kar ku manta gashi nan shine wannan. Gashi nan shine wannan. In na danna shi sai ka zo, in ka danna shi ka danna da aka ce done, sai ka danna done. So immediately ka danna done zai display ni anan. Immediately zai completing access ɗinsa. So immediately ya gama, sai ka zo sai ka ticking akan shi. Kar ka manta ka yi ticking akan shi. Yanzu shine wannan, sai ka yi ticking. In ka yi ticking ko ka gani, to sai ka scrolling down, sai ka zo ka danna ka ce select, sai ka danna select file.
raki. So yanzu kaga gashi ya zo ya nuna nan, gashi na ya nuna nan ko. To sai ka gangaro, in ka ga dama ka ɗaura kaman ya kai kaman hoto guda biyu, za ka ɗaura guda uku ma, amma ɗaya kawai is okay ya isa. To sai ka zo sai ka danna me sunan product ɗin, me sunan product ɗin. Sunan product ɗin shine how to make money with ko with ChatGPT. Shikenan kawai shikenan is okay. Sai ka zo nan sai ka danna price, me price nawa za ka sayar. So akwai wani ebook da na creating, yadda ake creating ebook. Idan ka zo kana pricing din, in kana zo kana pricing din ebook ɗinka, kana kuɗin da zaka saka ma kowane ebook, kar kuɗin ka ya wuce 5,000 naira. Mun gane ko? Kar ya wuce 5,000 naira. Ka saka shi yadda ba zai mu mutum wahalan saya ba. In ka saka sosai, farashin din yayi yawa sosai, zaka samu matsala da wurin waɗanda za su saya. Kudu idan mutane sun riga da sun building trust da mutane sun riga sun yarda da kai, sun aminta da kai, to ko da nawa ne kawai za su saya, saboda sun san abin da kake sharing is valuable ko. To sai ka zo price ne, yanzu misali ni zan sa 1,500 ne kawai, it's okay, it's 1,500 ko. To wannan USD ne in da ka setting price in dollars kenan. So you only need a naira kawai, sai mu ignoring wannan. So abinda za ka yi na gaba, sai ka zo nan sai ka danna inda aka ce show stack out original price. In kai tikin din shi zai nuna maka wani prompt. So gashi nan sai ka zo sai ka clean wannan zero din nan. Misali original price din, misali sai ka ce 6,500 naira. Misali original price din, za ku ga yadda dai display. Bari mu gama. To original price ɗinka shine 6,500 naira. Normal price ɗin da kuma yanzu kake sayar da shi ne 1,500 naira. Kaga mutum ya ga daga 6,500 an yi rage har ya dawo 1,500, ai an taimake shi. So zai sauri ya saye ne kafin nan ya koma asalin normal price ɗin shi. To sai ka zo nan ƙasa, wannan wurin da aka ce insert text here, don ne da aka saka description na me da me ebook ɗinka yake ɗauke da shi. So a nan ne ebook ɗinka zai iya sayuwa ko kuma ba za a iya sayen shi ba. Abinda za ka saka a nan shine zai sa mutane su saya shi wannan ebook ɗin. So saboda haka ka tsaya ka mai da hankali, ka designing wannan place ɗin yadda ya kamata. Ba ko za ka yi rubutu anyhow ba, no, ka tsaya ka designing ɗin shi yadda ya kamata, ta yadda idan mutum ya zo nan ɗin zai convince, zai za hankalin shi zuwa ya saya shi wannan product saboda muhimmancinsa. So wannan kenan. So abinda za ka yi sai ka fita, sai ka minimize, sai ka tafi zuwa cikin ChatGPT, sai ka tambaye ta give me a strong descriptions of seller landing page about so give me a strong description of seller landing page about how to make money with ChatGPT. So in ka rubuta wannan kawai sai ka sending, kawai ka jira za ta baka strong seller landing page. So gashi nan saka ce how to make money with ChatGPT, gashi nan. So turn AI into your personal income machine even if you are starting from zero. So dai gashi nan duka za ka karanta abinda za ka gyara, abinda za ka saka kawai. So gashi kun gani abubuwan ne. Okay. So kawai sai ka danna nan. In ka danna nan, so kai copy, sai ka minimizing, ka koma zuwa cikin seller dashboard ɗinka wurin product ɗin, sai ka matse wannan wurin, sai ka zo sai ka paste ɗin shi. To yanzu kun gani shi gashi nan ya yi paste. Muna gane. So in kana so kai coloring nashi ne, in kana so kai coloring, misali in kana so ka canja mishi color, wannan ɗin kenan. To za ka yi zuwa sai ka danna wannan,
covering safin. Yanzu misali bari in fita, bari in je in copy nan, bari in copy wannan wuri, ba mistakenly na goge shi. So in na copy na dawo wannan misali yanzu na zo sai in danna sai in paste ɗinsa. So yanzu kun ga gashi ya fita ƙwaya biyu, so bari in goge guda ɗaya. Yanzu idan na yi highlighting wannan, so yanzu kun ga bani kalo, wannan za ka danna, wannan gashi nan ɗin nan ka danna shi to zai fito maka da kalo. To sai ka zaɓi kalan da kake so, misali na zaɓa ja hakan nan, na zaɓa za is okay. So gashi idan kana so ka sa mishi kalo za ka sa kalo, idan kuma kana so idan kana so ka ɗaura me nake so ma in ce, idan kana so ka ɗaura ka sa layi za ka danna wannan. Idan kuma kana so ka mai da shi mai abin nan mai stylish, so duka za ka yi. In kana so ka mai da shi stylish kawai haka za ka yi misali sai ka yi highlighting wannan sai ka danna wannan I ɗin nan. In ka danna shi ka ga rubutun sun koma karkace, so wannan kenan a takaice. Idan kuma kana so ka yi underline za ka danna wannan ne ko, na riga na bada misali. In kana so ka ɗaura link kuma to wannan za ka danna, wannan mai kama da sarƙan nan, in ka ɗaura shi sai ka ɗaura link. So zan nuna muku daga ƙarshe yadda za ka yi ka ɗaura link kenan. So in kana so ka ɗaura hoto kuma sai ka danna wannan. To dai waɗannan su ne major pro wanda muke buƙata mu yi amfani da su a nan. To in ka gama wannan sai ka zo ka ɗaɗɗaura waɗansu abin nan waɗanda za su ƙara ma wannan description ɗin ƙarfi, yadda in mutum ya shigo so zai yi ƙoƙari ya ga ya saya. Yadda za ka shi ne ka je ka ɗauki link na PDF ɗin ka raba wa mutane 10 hakan nan wayanda kake harka da su, sai ka gaya musu in sun karanta su dawo maka da feedback, su yi maka magana mai kyau game da ebook ɗin. Shin ebook yana da amfani, yana menene irin dai waɗannan dai maganganu dai haka dai, dan dabaru dai da za a yi magana mai kyau hakan nan game da ebook ɗin, ta yadda mutum in ya gane ce wannan ya yi solving problem ɗin waɗansu. So dama abin da ni ma nake nema kenan, kawai za ka immediately mutum ya yi buying. Kar ka bar shi haka ka ɗaura waɗansu abun nan, in mutum ya zo zai ƙara improving ɗinsa, ya yi maza ya sayi wannan shi ebook ɗin ko. To in ka gama sai ka zo sai ka gangaro ƙasa, sai ka zo ne sai ka danna categories. In ka danna categories sai ka danna business, sai ka clicking business. In ka sai ka danna subcategory sai ka clicking e-commerce, so okay. So in ka zo sai ka danna wannan inda aka ce advanced option, ka danna advanced option na biyun nan. In ka danna shi, so immediately in ka danna shi to sai ka gangaro nan sai ka zo ka danna inda aka ce check out button CTA. Kana so ka sa purchase now ko go on now ko buy now ko get your copy now ko kuma dai wasu abu, to bari in zaɓa buy now. To sai ka rubuta buy now, duk wani dai abu da kake so in mutum zai saya kawai to zai danna shi, buy now, purchase now, check now, lemo da sauransu. So immediately ka selecting call to action din sai ka dawo ka sake danna wannan more detail din sai ka danna shi. In ka danna more detail zai dawo da kai nan. To in ka zo nan wannan wajen din ka zaɓa digital products, wannan kenan is selected sai ka bar shi haka kawai, is okay. No, ka cire wannan ka danna shi. So in ka zo nan give buyer access to a file. Idan seller network din suna da matsala ba za ka uploading PDF ba, an gane ko. In ba za ka iya downloading PDF ba, so me za ka yi? Ina zuwa ko. So in ba za ka iya uploading video ba, uploading misali gashi nan, in ba za ka iya downloading PDF ba, so abinda za ka yi sai ka cire wannan. In ka cire za ga ya ɓace.
to sai ka zo sai ka danna number 2 din nan, automatically directed da baya to an external URL after a purchase. To sai ka je ka creating wa link. In ban mance ba na koya muku yadda ake creating wa link, muna fahimta ko? So a bidiyo na baya, ka je ka kalla bidiyo na baya na nuna yadda ake creating wa link. So immediately kawai za ka zo sai ka danna, sai ka paste wa link ɗinka. Misali yanzu kun ga kamar wannan ga wa link kala ga sunan waɗanda duk na yi amfani da su, kun ga sun display na nan, suna nan da yawa ga sunan. So sai ka danna wa link ɗinka. In ka danna wa link ɗinka sai ka danna create product. So immediately in mutum ya purchasing, to sai lalata tura shi directly zuwa WhatsApp ɗinka. To a can WhatsApp ɗin ne za ka je ka bashi link na PDF ɗin, ka tura mishi link na PDF ya je downloading sai karanta. An gane ko? So amma idan misali idan bari in checking ɗinsa, idan kuma seller bata da method ɗinsu is okay, to sai ka zo nan sai ka danna inda aka ce da yana nan ne, da yana kan downloadable file, yana kan nan ne. To tunda PDF ne sai ka danna wannan number 2 din nan, non downloadable file. To sai file, sai ka zo sai ka danna naka ce nan, sai ka zo ka danna nan. Karka checking nan, ka bar shi haka inda yake, ka zo ka danna nan kawai. So kar ku manta shi wannan file din yanzu wannan PDF din mu sauke shi ba, kamar yadda muka yi na product image din nan. Sai ka zo ka danna upload file. Idan ka danna upload file zai kawo ka nan, sai ka zo nan sai ka danna browse file. In ka danna browse file zai kai ka zuwa cikin Google Drive ɗinka inda za ka je ka ɗauko wannan PDF. Kar ku manta me sunan PDF, how to make money with ChatGPT. So ga shi ga PDF din nan, to kawai sai ka tikin a kan shi, sai ka danna shi. So Chrome have some issue, so bari mu koma mu sake. So idan ka zo gashi nan sai ka danna make money with ChatGPT din nan. Immediately in ka danna shi zai dawo da kai nan, zai zo zai tikin immediately. So yawwa, so ya riga file uploaded. So yau sai ka zo sai ka danna kan shi make money with ChatGPT, sai ka zo sai ka yi tikin ɗinsa. So in ka yi tikin ɗinsa sai ka gangaro kasa sai ka danna select file. So za ku gashi nan, kun ga gashi nan ya display, kun gan shi gashi nan ya display. To idan kai wannan kaga ya ƙi yayi, yana nuna maka file error, fail to connect, to sai ka zo ka yi abin da na ce a nan, sai ka zo sai ka on checking wannan wuri. In kai on checking ɗinsa to sai ka saka UI, sai ka saka wa link ɗinka, sai ka updating. So immediately idan mutum ya saya zai kai shi zuwa cikin WhatsApp ɗinka, a can ne za ka bashi PDF ɗin. Amma idan already PDF ɗin ya riga ya hau a nan shikenan. Idan mutum ya riga da ya saya, to immediately in PDF ɗin ya riga ya haura nan, in mutum ya saya immediately ya gama purchasing, sai za ta tura mishi link na shi wannan abin din, wannan PDF ɗin ya je kalla online, shikenan kawai a takaice. So za ka iya ɗaura sama da PDF kwaya 2. So immediately ka gama wannan, kaga ka setting komai is okay kenan. Ka zo ka gyaggyara nan, ka sassaka waɗansu abu, hotuna, menene haka nan ga dai ga sunan. To immediately idan ka gama to sai ka zo sai ka danna nan, sai ka danna create product. So idan ka danna create product, me nuna maka error, you need to select the category. So mun yi wani mistake ba mu selecting category ba ko, okay ga wurin nan. To bari mu selecting category da kuma subcategory e-commerce. To su ne kaɗai matsalan. So sai mu koma sama, sai mu je sai mu create a product, sai mu jira yawwa. So says congratulations, kun gani, congratulations, your product has been added, you can view it at gashi nan ga link na product din. To abinda zaka yi sai ka danna kan link din, ka danna kan link din zai kai ka directly zuwa cikin inda zaka je ka gani yadda preview din zai kasance. So kun ga
idan mutum immediately ya danna wannan link ɗinka, kun ga inda zai kawo shi, ga inda ya kawo shi nan, kun ga inda ya kawo shi ko, ga shi nan 1500 naira ba, to ga shi more details, to ga shi, kun gani, so ga shi ko, ka gani. Kun ga normal price ɗin gashi nan 6000, ga price ɗin da mutum kuma na biyu discount price kenan gashi 1500 naira. Kun ga dama yadda abin zai kasance kenan. To yanzu immediately mutum ya danna buy now, kaga zai kawo shi nan, nan zai saka sunan shi, nan kuma zai saka email address ɗinsa, muna fahimta ko, zai saka email address ɗin shi. To kaga yanzu mutum zai zo nan, zai danna click to show bank transfer detail. In ya danna nan immediately, in ya danna zai buɗe mishi immediately ya buɗe mishi, kun ga account, bank name Sterling Bank, account name seller checkout for Hamisu Yakubu, so ga account number. Immediately mutum ya copy wannan number ɗin, in ya je ya turo da 1500 naira, in ya zo sai ya danna I have sent the money, immediately ya danna wannan, ya turo da kuɗin. To a seller ɗinka za ka ga kayi making sale ƙwaya ɗaya, muna fahimta ko, za ka kayi making sale ƙwaya ɗaya. To ya za ka yanzu sai ka danna wannan yanka guda uku na nan na wayan nan, in ka danna sai ka danna inda aka ce home ɗin nan, wannan home ɗin ne, sai ka danna home, za ka koma asalin dashboard. So yanzu kaga za ka da 19 ne, kun ga yanzu product ya karu, in ka sa product ɗaya za ka ga nan ya danna 1, muna fahimta, ya danna me 1, da fatan muna ganewa. So in kai sale nan za ka gani customer da suka saya nan za ka gan su, an gane ko, wannan shi na takaice. To sai kuma bari in duba bidiyon nan gani. So sai kuma abu na biyu yanzu a nan, idan kana so ka ɗaura wannan product ɗin a seller network, a seller affiliate network, to sai ka danna inda ka wannan 20 nan, inda ka ma product ɗin ka danna, in ma biyu ne sai ka danna kan shi. So in ka danna kan shi sai ka zo ga product ɗin nan aiwa gashi nan ba, to sai ka danna waɗannan yanka uku da suke setting shi, sai ka zo nan ka danna da kaza publish to affiliate network, to sai ka danna shi. Immediately in ka danna shi zai buɗe maka wani wuri, in ya buɗe maka wani wuri, muna fahimta ko, nan kenan gashi nan ga waye ga sunan duka komai is ready, to sai ga nan ka danna commission. Idan ka saka 50%, idan mutum ya sayi maka da wannan product cikin 1500, za ku raba ta gida biyu kenan. Kaga ku raba ta gida biyu, kowa zai samu 700 da naira 50 kenan, da fatan kana fahimta, naira 700 da naira 50. So in kun duk dai ka zaɓa dai percentage, amma kar ka saka percentage inda affiliate zai ga abun ya mishi karanci sosai, kawai zai ignoring product ɗinka. In so samu ne sai ka saka 60%, abun da affiliate zai samu kenan. Kaga sai ka samu around 500 hakan nan. So it's normal, baka yi aikin komai ba ka samu 500, is okay now. So sai ka zo sai ka danna wannan unlist product from affiliate network da kuma unlist product from marketplace. Ka waɗannan da wannan duka ka karkai ticket din su, ka zo ka ticket number na uku nan show product set count na affiliate network a marketplace, sai ka danna shi. Meeting ka danna sai ka danna publish. Error, product price must be at least 3000 naira. So kun ga sila sun sake canza wani tsari. Example yanzu dai bari kuma ina zuwa, must be at least 3000 naira ba, to ina zuwa bari danna 50%. kun ga na ga muku ɗazun updating abubuwa sila suke ta yi ko da yaushe. So kun ga har yanzu dole ne ya zama, yanzu zai zama product ɗin da zaka ɗora kuɗi ya tashi daga 3000 kenan ya sama, in zaka ɗaura product ɗinka a affiliate network, da fatan muna fahimta. 1500 shine karancin kuɗin da affiliate marketer zai samu in ya sai maka da product, da fatan muna fahimta. So wannan shine a takaice, wannan shine me a takaice. So wannan kenan, da fatan mun san yadda zamu updating, zamu ɗaura abin da namu zuwa affiliate network. So wannan shine a takaice.
So kun ga dai duka ga product ɗin na sunan. Wasu na yi 2 cell, wani 3 cell, wani 1 cell. Gashi nan dai ga sunan kun gan su. Suna nan dai waɗansu 10 cell. Na danna tunan za ga wasu sake sassako. So duka gashi nan dai a hankali wannan sabon account ne, a hankali mutum zai gure. Matukar ka mai da hankalinka idan muka zo kan yadda zaka advertising ka nemo customer da za su saya, za ku sha mamaki yadda zaka riga sai da ibin ka like crazy. So wannan shine a takaice yadda ake ɗaura product da kuma yadda ake ɗaura shi affiliate network. So wannan shine ƙarshen wannan part ɗin, sai mu haɗu a part na gaba. Wassalamu alaikum.